cikin nan amma ga wacce ina hanguwa ina ga ko ba zai tafi ne bari in kira wannan Yawwa, ina zuwa baba? za ka kai nan gidan biredin nan. Ok, can gidan wani. Eh. Ok, na baya ke. Da Allah. Kuma kana faɗa ramuka? To amma sauri kace kana yi. Yo to ko ina sauri ai sai addu'a. Sai abi da ni a hankali mai. Sai faɗa kake yi ba. Dole na yi faɗa. Dole. Ba canji. Babu canji. Kamar ya ba canji. Ba canji. Ai ni ba na ba da canji. Ba ka ba da canji? Aha, ka'ida ta ce To ba. kai barawo ne? Ban ba da canji ne. Kai. Ina. Kai ban canji. Baba, Bige ka. ina ganin girman ka fa. To ban canji. Ina ganin girman ka fa. Allah zan bige ka. Dogon tafiya, duk tafiya da ne da kai. Dogon tafiya nan da nan zaka ce wani abun nan? Baka da canji a nan. Ni haka nake. Ba na ba da. Ban ba da canji ba. Wani ba san haya bane wai. Dan haya buro uban. Ina ganin girman ka fa. Ni ba na ba da canji ba. Na ga ma ban ba da canji. Kai. Na ga maka ban ba da canji. Zaka bauta. Baba. Audio Jungle. Zan ba bari zan baka. Ina zuwa. Samo canji to shiga gidan biredin ka. Ba zan bada ba. Ako baka isa ba. Mu sai ka samu canji. Ba zan baka ba. Ka isa ba ko wai.